Idan da rabuwa ya auren mu ke ji zancen ƙauna. Kalaman da ka da alheri har ka shiga raina, wurin dukkan wani mai so an nuna masa ƙauna. Abin da nake so ya samu shi ne burina, biyar jemin mai tarayya da ganin zamina. Komai zaɓe asalin so ne baya taɓa raina. Burina mai wata inganki a cikin ɗakina, ma'ana shi ne mai auren so in nuna miki ƙauna. A fagen magana bulla sati sai an saka soda, yan yara kowa ya shaida su ke rike danda. Ita soyayya ba ta karko sai an saka yarda, kaunar kan gaskiya na shaida ba a yi mata tsada. Zan so domin Allah zan sa shi a raina. Wurin dukkan wani mai so an nuna masa ƙauna. Haka ne sunalin zane ba a yi masa zargi, a cikin sautin nau'in busa sai an saka goge. Kyawun tafiya da tukun tsari a haɗa ta da waige, kaya na ko ka sanya sai an ce maka zuge. Ki amince min maganar ƙaunar in kaiwa dangina. Kalikin sarina na yarje zami soyayya ka zama angona. Na gara ga malami kama rikalin zamina, a fagen soyayya na samo daidai sarina. Ranar zan nuna maka kaunar da ke a cikin ruhina.